Na gaji haka ke so da na fata dalle ka fa in ganka fa kakka ganni saboda zan tafi wurin Sele baba. Sele baba wani ce gani a cikin TV ne idan ka je wurin sa Shi dai a ba kuma ya za kai ya za a ba wallahi ban kyale ka tafi ba kajin matsala. wallahi ban kyale ka ba ya za kyale ka tafi kai kadai wallahi ban kyale ka ba Yanzu me kake so a yi? ai ko he mun je tare mana kware ma kuwa Ni anyu. mun je tare Yanzu ka san mutumina ne. a koi ni Ka bari in faɗa. to mu je akai Yanzu ya cira ai. Ka bari. Idan na je na haɗu da Sele baba. In garzo ka a waya. Ya kake haka ne? Kai fa mutumina ne. to mu je to za mu haɗe. Da ina da ka idan na faɗa maka abu kana. In ka je dan Allah kana ji zan baka sako in ka je dan Allah gurin sa ka haɗa ni waya da shi. Ka tabbata kuma kun yi hoto ba da shi ba. Za mu yi hoto za ka ganka a comedy. Yake ran ba da mu. Allah ya mutumina saboda haka nake jin daɗi. Ka san na so ni ma kuma fa ka gane. Ba matsala sai za koma celebrity. Yauwa yake ran ba da mu. Sai ka ji ni. Ka dawo. Ba da mu. ba dan ina jin nauyin ka ba kai ku tsaya ya akai ne kana wani ya akai me yake da mu a yana ganin yan sanda abin ne asalin yan sanda ma kuwa yanzu ya akai Sele baba nake nema Sele baba wai ko Sele baba wannan mai bidiyo kenan comedy ina ga wa me comedy nan me kuma shi kuwa kai ka wannan yana fata dalle ya ake ciki yanzu so nake na ganya me za ka yi mai in ka gan shi ka san daga nan dauko kafa na taho na zo dan na gani daga ina ka zo to idan daga sabura sannan na karaso ni yanzu kawai ni na gansa daga kauye zo daga kauye asa wannan baya ganewa wannan na san baya ganewa yanzu ka nuna min ina zan je yanzu Sele baba to ka san yanda za yi wajen sojan nan bari mu kwatanta mai ga ni tsohon sojoji dogo bari mu kwatanta ya san ya san shi ma ya san bidiyo tare ai ni tun daga gan mu tare wannan to komai ke kana ji mu kwatanta ma gurin ka gane ya kula fa kula ka gane san wannan kakana ne yawa aga idan ka fita nan ka kwana da tayo wannan haka ka gane idan ka fita nan yawa anan za ka ga wani tsohon soja a toge to shi za ka tambaya shine zai nuna ma inda Sele baba yake amma wannan da gani amma wannan kanshi da dan motsi da gani yana da bari ka gani fa kaga yawwa kai nake nema kai wasu ofisoshi ne guda wasu kan sabulare guda biyu wani mai bakin kaya da wani dai ga su nan dai su ne suka kwatanto min suka ce in zo wajen ka san inda Sele baba yake dan haka ni albamin Sele baba dai inda yake Sele baba ya kai waya bai san shi ba su fa suka ce fan zo kana nan so zan tadda kai ni yana gansa fa Yo!